jawo ka haka nan. Waye Bauchi? Ilu. Abuwa. Waye Ilu? Waye Ilu nake tambayar ka? Na magana kana jin mutane. Waye Ilu? Zauna mana. Waye Ilu? Ai na dan su ganshi yanzu. Ban fahimce ka ba wallahi za mu sassara ka za mu cinye ka nan wallahi. Me gida a soya shi kawai mu cinye shi danye. Shi waye shi da kake ca ganin sa aiki da ni ka san da wa kake magana? Kai. Wallahi zan banka da su. A buɗe ma abatuwa Sada. Kai dora mana me zabi. Kaga ko? Magana kaga shiga cikin ne aka ce ba a so ka dinga ni sauraron bado ya tambaka ilu kaga ko da kai da alamun nasa da suka bai address ita ce ni na wani fa aiki na wani kai ba address din gidan shine me yanayi na kara kaza shi ne da ka baya Kaga ko sassara kaza ne in ka ci. A wallahi sassara kaza. Ai shi ciwo da kai ai sassara kaza bayan an gudu. fara aha mu kai kamar ba action Ni ka san waye ni ina tambayar ka waye Ilu kake gani kai waye Ilu? yana cikin gari Ai na zan same shi. Ai na zan gani shi. anan da ka shiga mai gida a gidan su Da ka shiga mai dili. gore yan manja lamba 20 Unguwar yan manja. Wannan gayan hanya ba za mu taɓa lafiyarsa ba. ya kamata Hanya ba za mu taɓa lafiyarsa ba. tambayar mu kuma kake yi tambayar mu kake yi mu da muke gurin kamar ai bai ce ba A guduwa ya kamata ka tashi kai. yo bai kamata kai ba Ai zan ba da umarni wannan zai zaburo da makamin kan ya taɓa ka. Ai ko ta ina ka yi a hankali ko ta ina ma ka fita. nan zan bismillah Jangul. Manja. Sai mun taɓa lafiyar gayan. A ce shege. Mai dili. Manja. na gode Mai dila manja. yawa manjan aiki ya san me ne To ai ka hafa neman salama. kware da gaske abin da ya kamata kenan